alaihi wasallama. Idan dai ana gwarama da maza ke, in ana magana ta gwagwarmaya, to ai ashabu suna gaba, su ka ɗauko tutar ɗaha a fili. Muhammadu manzo mursali. In dai ana gwarama da maza ke, in ana magana ta gwagwarmaya, to ai ashabu suna gaba, tunda mai albarkar nasu ne sun kafa tutar ɗaha a fili. Muhammadu manzo mursali. Waye zama da shi jikan Hashimu, in ba sahaban nan ba da ahali. Muhammadu manzo mursali. Waye zama da shi jikan Hashimu, a sai dai sahabai sai kuma ahali. Muhammadu manzo mursali. Wanda duke kan wata martaba bai kai darajar nan ta sahabu ba, sun yi imani sun ganshi a fili. Muhammadu manzo mursali. Wanda duke kan wata martaba bai kai darajar nan ta sahabu ba, sun yi imani sun ganshi a fili. Muhammadu manzo mursali. Sufa sun ga rasulallahi ne, da idan su na zuci da ɓoye da fili. Muhammadu manzo mursali. Sahabu sun ga rasulallahi ne, da idan su na zuci da ɓoye da fili. Muhammadu manzo mursali. Ahbabu na sahabuhu, ƙaunar su nake fa buhu buhu, abinda yasa na ce haka dalilai ne zan zo da su. Ai na farko dai sahabansa ne, na biyu aminai nasa ne, na uku almajiransa ne, na hudu masoya nasa ne, na biyar garai shuhada'u ne, na shida kwamandodinsa ne, na bakwai fayar daddinsa ne, na takwas jakado nasa ne, na tara mashawartansa ne, goma halifofinsa ne, dubu Umar dubu Abubakar Uthman da Ali ya rika, duk waɗannan masu rikansa ne. To jama'a ashe kwanna da dalili. Muhammadu manzo mursali. Sahabati na yi yaban ku ne domin darajar da kusan da ni, dan darajar na asan da ni, dan darajar ahlul baitin rasuli. Muhammadu manzo mursali. Sahabati na yi yaban ku ne domin darajar da kusan da ni, dan darajar na asan da ni, dan darajar ahlul baitin rasuli. Muhammadu manzo mursali. Da kai